karko inganci nagarta samun cantattaccen lafiyayyen samun ingantaccen lafiya sai a wajen ƙwararre magani wanda ya san hanya. Maganin ba za ku same shi a hannun babban yaro da ke ƙasar Libya. Ya inganta wajen ba da ingantattun magunguna da suke maganin ulcer, sannan suke maganin jajayen aljannu da baƙaƙen aljannu. Wannan ingantaccen magani kana iya samun sa ko ina a faɗin Libya. Ramadan Garba kenan shigowarsa Sokoto kenan, kamar yadda za ku gani yanda gida ya rude Bagon Maitakwasara ya daga masa biyu, shi ma ya daga masa guda. Ramadan Garba kenan. Ramadan Garba inda Ramadan Garba kari rasi masa. Ramadan ya shiga tsakiyar fili inda ya daga hannu ya fara tun daga ƙasa, kaga dan ladi ya shiga cikin mu. Ramadan Garba ya ce ba kowa. Hey. Ramadan Garba Ramadan Garba Ramadan Garba Ramadan kenan inda al'umma ta ko ta ina. Damaza ni bidiyo da kenan. Dan koma cikin yan kallon. Ina jin nan. Ku ga lalla da kare ya shiga mun.
ciwon gaje Ramadan Garba kenan inda yake kewayewa cikin al'umma Ramadan Garba kai Ramadan Garba kenan inda ake ta hoto da shi. Jama'a masu kallon mu kai tsaye to karfe 6:10 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da kasar Chadi. Mamman Sani kai tsaye ni da kai muna tare na SO babban lamba, kamar inda al'umma za su shaida wannan fafata da jiya aka faro shi, wanda dan ba ta kisa ba tsakanin Shaban wanda ke wakiltar Raba karaman mulki, wato hukumar mulki ta Raba, wato za su koma wannan wasa da shi da Bahagon a gantsare. Wato wannan damben da ya kaga an yi turmi uku, wanda duk damben da aka yi a gidan nan shi kadai ne damben da ya turmi uku. Dukan damben da aka yi na cin motar gwamna shi kadai ne damben da aka yi turmi uku ba a yi kisa ba. To sai kuma yanzu wanda aka daga shi za a ci gaba. To aka zo yau ne za a ci gaba da babata wannan damben, wanda kaga a ranar kawai da an kaddaro da wato shi Shaban damben sai ya kwana ne saboda irin yadda ya kama bugar wannan damben. Kuma kana ganin yadda wato mai horar da su na bangaren Jamus wato sanin gidan dan kande yake a daidai wannan lokacin yana warware mishi zare, kuma yana ƙara bashi shawara irin yadda zai tunkari wannan damben. Wato Shaban yana wato wakilin karamar hukumar mulkin Raba ne. Karamar hukumar mulkin Raba wato yanzu kan alhakin karamar hukumar mulkin Raba yana gare ga wato Shaban, inda Shaban wato shine wakilin su, kuma Shaban shine yake wato wakilin su, wanda wannan damben an yi da ƙananan hukumomi wato shidda yanzu sun san makomarsu wanda aka riga aka kora, da suka hada da wato daga cikin su akwai Tambuwal, akwai Shagari, akwai Kware, akwai Gwarabawa, waɗanda dukkan su an yi wajen da su a wannan gasar da ake gudana a wannan lokacin. Jama'a mu zagaya wancan jihin inda wato wakilin Sokoto ta wato tsakiya kenan. Wato wannan ita ake cewa za ganta da hoton alamun Sokoto a jikinsa, wanda kamar da yake gani zai sa wannan rabajo kuke cewa mu kuma ba za a yaran a Hausa ta gama gari kenan. Mamman Sani, ina so ka kaya masu kallo kamar wasan da ya wakana, me ka fahimta akan wasan da aka fafata tsakanin da ga tsare mai dambe da shi da Shaban, wanda sai da aka yi turmi guda uku wanda babu kisa tsakanin su. To kamar da kai magana Jamash, wannan dambe an riga an fafata wanda kowansu ya kai farmaki. Shaban kasan dan dambe ne wanda yana kafa kuma yana sama da ƙasa yake yi, yayi kafa kuma yayi duka. To wannan dambe shine abin da dan shammaci shi na a gantsare a wannan damben, kafar da shi Shaban ya kama yi, wanda ya shammaci shi ya sashi ma samun galaba akan shi. To wannan dambe za a yi turmi na biyu na a gantsare, kalubale ke gaban shi saboda karamar hukumar mulkin da gwamnan jihar Sokoto Dr. Ameen Aliyu Sokoto ya hito ita yake wakilta. Kaga da ce abu ne mai nauyi a kansa, wanda dole ya kamata ya mai da hankali akan wannan wasa, ya ga cewa ya dauko wa mai girma gwamna na jihar Sokoto Awata Alu. Lalle kan wannan kalubale, kaga wannan dambe ne mai kalubale saboda yana wakiltar karamar hukumar mulkin da gwamnan jihar Sokoto ya fito, kuma wato wannan karamar hukumar mulki da ita Sokoto Kudu da Sokoto ta Arewa su ne ainihin babban birnin jihar Sokoto, wato Sokoto na da Sokoto South. To Sokoto South ce yake wakilta, wanda yake Sokoto ta Kudu. Nan ne gwamnan jihar Sokoto da Ameen Aliyu Sokoto ya hito. A karamar hukumar mulkin gwamna yake wakilta, kaga yana da nauyi akan shi, kuma ita ce babban birnin jihar Sokoto, wanda idan aka ce North da South, kaga wato
aljanin yayan tarasa shine yake wakiltar Sokoto North wanda ita ce yankin da sarkin musulmi da Dr. Alhaji Sa'adu Abakar na uku yake mai alfarma kenan yake shi kuma yana wakiltar karamar hukumar mulkin da gwamnatin jihar Sokoto yake to wannan dambe ne wanda na cikin garin Sokoto ne tsakanin wato shi karan kanshi na agan tsare da kuma Shaban da ya fito daga Raba wanda tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi ita ma na jihar Sokoto to wannan dambe ne wanda an yi turmi uku a to jama'a wannan dambe ne wanda magoya ba su su gani wanda fatan mu ne shine a wannan dambe da za a yi ga dukkanin yan dambe rauni ta gargade kareya Allah ya kare wato mamman kana mantawa da mutanen da suka ba mu talla kamar ibni haya muna so ka bayyana wa yan da masu kallo ibni haya wai me da me yake sayarwa ne a halin yanzu to ibni haya yana sayar da wato bread da kuma ruwan gora da kuma yogurt wanda duka kamfanin su yana a nan jihar Sokoto a unguwar wato Mana suke a nan jihar Sokoto wanda yana ɗaya daga cikin fitattun kamfanonuka wanda suke buga ruwan gora da kuma biredi a duka a jihar Sokoto sai kuma wato kaga Alhaji Yunusa mai agogo da glass da ke a babbar kasuwar Sokoto wanda shi ma yake sayar da agogo da madibi da clips da calculator duka wato kalan na zamani ga duka ana samu a wurin haka ma akwai shagalinku wanda kilishi ne suke sai shi ma wanda wato kai da yake ne kane kake idan ka ci shi na san ba za ka goma Kano ba saboda ba ku iri ne ba to kaga wannan shi ma wato gidan abinci ne na sa'a mai sa'a gidan abinci na sa'a mai sa'a su ma suna daga cikin waɗanda wato hajiya sa'a mai sa'a suna daga cikin waɗanda suke su ma yin abinci na musamman a jihar Sokoto wanda kofa abu da yake ga masu bukatar shigo cikin waɗanda za su tallata musu hajojinsu a gurin wannan dambe na gwamnan jihar Sokoto wanda insha Allah mai girma gwamnan zai halarta wurin kallon wannan wasar a sanatar Sokoto kiyaye sanatar wa mako da kuma manyan yan siyasa na jihar Sokoto duka za su halara haka ma kamfanonuka kuma kofa mu abu da take da minti 16 daidai agogon Najeriya Nijar kamar da kasar Chad da Jamilu Jamash ke tare da kuwa wannan wasa wanda kwantan wasa ne da ya gabata shekaran jiya tsakanin karamar hukumar Raba da Sokoto North inda mai girma gwamna ya fito Musa na Garba maganin babban sabon garin Gobir Ogalan Wali Gandu Walankenuwa birnin Magaji Mudassiru Makwat tsohuwar kasuwa shi ma birnin Magaji sai Nura Kano shi ma birnin Magaji Masir Dallami bakin kasuwa birnin Magaji duka wannan ya zo ne daga Jamilu Sosa birnin Magaji majalisa ce wanda sun kware wajen hada zumunci da kuma haɗin kai inda kai tsaye suke kallon wannan wasa da muke kawo muku Musa na Garba maganin babban sabon garin Gobir ga gwanin kai ya dawo a damba turmi na biyu inda fafata ne tsakanin Shaban mai damba farmaki da bago a gatsare daga bangaren Sokoto South Raba Sokoto South Raba Sokoto South a gantsare Shaban wai da faɗa ba mai kyau sun guda mu kwado a yammacin yau inda Ramadan Garba ya samu nasarar shigowa wannan gida Shaban ya tada dogon kari Bagonan Ladi na Geza shi ma da dogon kari wanda har yanzu ba wanda ya jinjina karin kowa wanda dole Bagonan Ladi na Geza ya kauce wa farmakin Shaban Bagon a gatsare Raba Sokoto South Raba Sokoto South Raba Sokoto South Raba alkali na tsakiya ba su kati na gargadi wanda aka yi minti guda ba a buga ba sai an ba da wannan kati na gargadi Shaban wanda ke wakiltar Raba na gatsa da Sokoto South Shaban
Shaban da faraki mai kyau na ga tsare mai dambe shi da ke sanye da beza ruwan yalo da bada Shaban ya kai dunguza inda na ga tsare sun kuda mai kwado Shaban na ga tsare jama'a masu kallon muka zargi wannan wasa ne Shaban kafa Shaban alkali da tsakiya ya ce a ji a sha ruwa a dawo wanda alkali da tsakiya ko ya canja masa sanar dambe ko ya ce ya ci gaba Shaban Ramadan Garba inda mai horarwa yake karanta masanan da zai bi ko daga dabbar farmaki ya koma sani gidan nan kan dake na inda halin yanzu yake alƙali da tsakiya da su fafata dan turmi na biyu Jamilu Sosa birnin magaji da shi da majalisarsa sun turo da sakon gaisuwa Oga Lawali Mudassir Makwat Nura Kano Masir Dallami dukkansu daga birnin magaji sun turo da sakon suka ce Allah sa lafiya tashi Alhaji Babangida Asaba bari Ramadan na ga tsare mai dambe na ga tsare Shaban na ga tsare Shaban na ga tsare mai dambe Shaban wanda kowanne ya mai da hankalinsa Shaban na farmaki inda Sokoto South yake kariya wannan wasa shagon ga tsare Sokoto South inda wannan wasa gaba da tun da aka fara daban kariya yake yi wanda baya yin kyawawan farmaki wanda Shaban ke farmaki mai kyau Shaban an yi amarya hannu Shaban na ga tsare mai dambe wanda wannan wasa tasu tana biya yan kallo Shaban na ga tsare farmaki mai kyau Shaban ya sha barasa hannu na ga tsare ya kai kyakkyawan farmaki Shaban raba kowanne na jinjina karinsa Shaban na ga tsare mai dambe har yanzu da ana fafata wannan wasa dan batumi na biyu na ga tsare dafa mai kyau na ga tsare Shaban wanda wannan wasa ana fafata shi Shaban na ga tsare na ga tsare mai dambe daga bangaren dafa mai kyau a waza inda na ga tsare ya koma damban kariya Shaban ya kai shi da'ira ta 17 a waza Shaban na ga tsare Shaban a waza Shaban raba Shago ga tsare mai dambe dafa mai kyau Shaban ana kuda makwado a wannan wasa inda har yanzu Shaban ke nema dafa alkali da tsakiya ce a ji a sha ruwa a dawo a wannan wasa wanda har yanzu dai Shaban na dan mafarmaki inda Shaban asa dan kwacha yana karanta masanan da zai bi
wajen su wannan wasa salin alin su kauce wanda har yanzu a daban kariya yake wanda a cikinsu kowanne yana nasa yanda za a yi a ga kowa ya kai alkali da tsakiya Zazu, dogon Allah da Gaza, get ready to the battle of the fight between Ilela. alkali da tsakiya da su babata dan baturmi na kashe na ga tsere mai dambe hannun hagu mai kallo dan mara ruwa kwai dafa mai kyau shaban na ga tsere mai dambe wallahi zama a babu da kowa na tare mutunci ne don Allah shaban daga bangaren raba lokal gamman na ga tsare mai dambe shaban na ga tsare shaban sun kuda makwada wannan fafatawa tsakanin shaban wanda ke wakiltar raba shaban Musa na Garba farmaki mai kyau Shaban kowanne yana jin kowa wannan wasa Shaban daga raba na ga tsare su kuda makwado Shaban wanda raba tana damban farmaki Sokoto South tana damban kariya Shaban na ga tsare mai dambe na ga tsare mai dambe kowanne na nema Shaban na ga tsare mai dambe wanda wannan wasa an ce tsantsan gargajiya Bahaushe ce barmaki mai kyau Shaban babu point babu layi Shaban ya kai farmaki mai kyau inda daga bisani hakan take neman ta zama na gajare Shaban na gajare dabba mai kyau rataya wato Shaban ya rataye shi Shaban na gajare mai dambe alƙali da tsakiya ya raba wannan ba dimbin magoya baya dimbin masoya wanda ba Zazu ba kure ne amma ba iya kudawa kawai suke son Zazu ba a tare arewatawa saboda yanayin dambin shi zaka ga dambe kuma zaka yi dariya zaka yi nishadi to shine yasa Zazu dan dambe ne wanda ana so a ga dambe shi kuma wannan dambe tsakanin su ne da wato dogon Bahagon Allah da Geza Zazu shine wakilin Ilela dama a jiya na hira da shi yace insha Allah Zazu zai kawo musu za a so a ga wanda za ta kawo tsakanin wato me zaka ce a abokin fafatawansa dogon dan ladi na Geza to dogon dan ladi na Geza Bahagon dogon dan ladi na Geza kenan wato shine a dogon Bahagon dan ladi na Geza shine zai ba tare da Zazu to wannan dambe ne saboda shi yana kawo dambe wato a dogon Bahagon dan ladi na Geza ba dan dambe na ci ma kwance ba yana kai farmaki baya jira to dambe ne wanda yanzu za a yi da yanzu a gama wannan dambe nasu ina tunanin ba za a kai ga zuwa turmi na biyu ba Zazu ne dan a mutu ne ya so a mutu
Zazu dai dan amutu ne ya so amutu shi ma dai dogo baya wasa to dambe ne wanda za mu ce tsakanin su kowa zai iya farmake wani wanda dambe ne wanda za a kwaso yan kallo dambe ne wanda za a fafata dambe ne wanda zai dauki yan kallo zai zama cikin dambe wanda suka kayatar a wannan ranar ganin cewa wannan dambe ne wanda za a fafata tsakanin dukkanin su ma'iyana gwanaye kuma waɗanda ba wasa a wannan dambe. To ba mu sani za mu ce targaɗe kare Allah kare ga yan dambe. Zazu da Dan Ali. Zazu kenan inda sai ya ce kunnensa an gara masa. Zazu da Dan Ali ba ta yi sarka. Shida da minti 40 daidai agogon Najeriya, Nijar kamar da kasar Chadi. Jamilu Jamash yake tare da ku kai tsaye nan SO babban lamba. Alhaji baban gida Saba a bari. Dan mutane Zambara ga gwanin ka sai taka Zazu. A wasan da ake fafatawa tsakanin Illela da Tureta. Zazu da Dan Ali ba ta yi sarka. Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobe ya ce Allah ya sa wasa lafiya a tashi lafiya. Ogana wali gandu walan kenuwa birnin magaji karamar hukumar Zamfara ya ce Allah ya sa wasa lafiya tashi lafiya Dr. Mansur Balda Nazaru keke dan mutanen Atiku dan lami officer Sokoto Modern Market ya ce Allah ya sa wasa lafiya tashi lafiya Tureta inda za a fafata wasa tsakanin Traitor da Illela. Zazu na Dan Ali ba ta yi sai ka can ba mai kallo daga Illela. Dogon dan Ladi na Geza daga Traitor shi ne hannun dama mai kallo. Zazu na Dan Ali fara da farmaki mai kyau. Zazu dan Ladi na Geza. Zazu dogon dan Ladi na Geza ko ne alkali da tsakiya da ba mai kyau dogon dan Ladi na Geza. Zazu na Dan Ali ba ta yi sarka. Zazu hulata ta cire inda dogon dan Ladi na Geza dogo Zazu dogon dan Ladi na Geza shin kuda mu kwado. Zazu dan Ladi na Geza farmaki mai kyau. Zazu dogon dan Ladi na Geza Traitor Illela. Damba jirbi na farko tsakanin Zazu na Dan Ali ba ta yi sarka hannun hagu mai kallo bai zaja daga bangaren Illela. Zazu na Dan Ali dogon dan Ladi na Geza akan karin Zazu na Dan Ali wanda Zazu a wannan wasa yi sanan da basa da man kariya dafa mai kyau. Zazu na Dan Ali ba ta yi sarka. Zazu daga Illela Zazu da Dan Ali ba ta yi sarka. Farmaki mai kyau Zazu ana jefin jefa ta hannu tsakanin Zazu da Dan Ali ba ta yi sarka. Dogon dan Ladi na Geza dangane da mota ta mai girma gonar jihar Sokoto da ta hana Ali Dan Ali baban Ali
Zazu na dan alin bata isarka, dogon dan ladi na geza daga tureta ilela na mota ta mai girma gwamnan jihar Sokoto ta hama Ali ta Alibaba Ali kowanne dogo jafa mai kyau cin kuda ma kwado zazu na dan alin bata isarka ya san wane ne alƙali na tsakiya ya ka ƙarshen wannan wasa. Karfe 5:08 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da kasar Chadi. Jamilu JAMASH ke tare da ku kai tsaye na iso babban lamba inda dambe ne za a fafata tsakanin autan mamman daga bangaren Jamus sai mai karfin shagon Audu Tunga daga bangaren Guramada, can ba mai kallo gajeren wando ruwan toka shin kuda mai kwado ogalan wali gadu walan kenuwa sai Mudassir makwat birnin magaji farmaki mai kyau dogon autan mamman farawa da sara inda yana amfani da fifiko tsayi autan mamman mai karfin shagon Audu Tunga ya masa duka sakwara da Lagos zuwa guda farmaki guda wanda ya sha giyar hannu a wannan lokaci. Gani shagon ba san sunan ka ba daga bangaren Guramada sai shagon ba san sunan ka ba daga bangaren Jamus inda wannan wasa ake fafata shi a nan yammacin yau. Guramada Jamus Guramada Jamus shi kuda ma kwado farmaki mai kyau ya kai masa wawan farmaki inda ya jaye ya kauce shi kuda ma kwado shi kuda ma ya ci masa ya sake masa ya shafa da sa hannu shi kuda ma kwado kowanne yana cin kunama fafata wannan wasa ya da masa dukan sakwara ɗin Lagos kada shagon baban gidan gebe daga bangaren Gurama da hannu dama mai kallo gajeren wado fari cin kuda ma kwado hawa kari mai kyau cin kuda ma kwado rate mai kyau Rodi na farko tsakanin dan gudun hijira Shago Alasan dafa mai kyau Shago Alasan na kai farmaki dan gudun hijira na nokewa dan gudun hijira yayi girgiza dan gudun hijira da farmaki mai kyau ya sa ya sha barasa hannu farmaki ya barasa ce shi da hannu barasa hannu ya barasa
sakwara dan Lagos inda ya sha wahala wannan kyakkyawan farmaki tsakiya da su fafata wannan wasa dan mutum na farko sun kula ma kwada yammacin yau wanda kowanne na duba inda zai farmaka sun kula ma kwado a yammacin yau ogalan wali ganduwalan kenuwa birnin magaji Zamfara State Mudassir Makwat tsohuwar kasuwa birnin magaji sakon gurbata alkhairi ya kuce Allah sa wasa lafiya tashi lafiya shagon a gatsare Shago Alasan sun kuda makwado da farmaki mai kyau sun kuda makwado ana dauki ba dadi a wannan wasa alƙali da sake ya ci a ji a sha ruwa a dawo ya da su fafata a damben turmi na biyu shan kuna makwado ɗauki ba daɗi rataya ya gaji ya samu waje ya yi kwanciyar magirbi tsakanin dogon autan mamman shagon audu tunga shagon audu tunga gajeren wando ruwan toka dogon autan mamman dogon autan mamman dog dafa mai kyau ya ka korafin ana sa masa hannu a ido 5:47 daidai agogon Najeriya fafata da kanin kaddara ta dan bunza dogon mai karfin yayan tarasa hannun dama mai kallo dogon garko yayan tarasa daga bangaren guramada ogalan wali ganduwalan keluwa mudassir makwat tsohuwar kasuwa birnin magaji oga nura kano fafata da mutum na farko kaddara wuta da muza kaddara hannun hagun mai kallo dogon garkuwar yahayen tarasa kaddara na wuta da buza dogon yahayen tarasa minti ɗaya da sakan biyu babu wanda ya farmaki kaddara dogon garkuwar yahayen tarasa musa ne garba maganin babban sabon garin gobiyar
baban Abdul da Khalifa, manajan mai SK Sokoto, Alhaji Babangida Saba Bari, Zamfarawa ɗiban fari mazaunin Sokoto, keke na ciku ɗan mutanen Bauchi, ɗan lami ofisa, mai gidan waka Sokoto Modern Market, arewa kowa naka, gwaninka ya taka kaddara autan dan buza. Kaddara alƙali da tsakiya ya ba su katin gargadi na rashin buga da suka yi, idan suka ƙara wata minci guda ba su buga ba alƙali da tsakiya zai kashe wannan wasa. Kaddara autan dan buza, dogon garkon yayan tarasa. Kaddara dogon garkon yayan tarasa. Kaddara yaya da hula, inda wannan wasa fafatawa Kaddara na wuta da buza. Alƙali da tsakiya kamar yadda muka gaya muku cewa tun da ba su kati na gargadi duk wanda bai ko tsakanin aljani yayan tarasa daga bangaren Guramada, shi ne gaba mai kallo gajeren wando ruwan ƙasa, dan gelan fatalwa, shagon fatalwa, shagon alaba, Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobir, Ogalan Wali, Gandu Wale Kenuwa, Mudassir Makwat, tsohuwar kasuwa birnin Magaji, Oganura Kano, shi ma birnin Magaji, Mansur Dallami bakin kasuwa.